Assalamu alaikum, da farko dai sunana Abdul Ibrahim wanda aka fi sani da Abdul, ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Sultan Film Factory. Da akwai wani abu wanda yake ci min tuwa ƙwarya gaskiya, musamman ma matasanmu na arewa. Kamfanin Sultan Film Factory yana iya ƙoƙarin sa domin ganin cewa ya kawo wa matasanmu aiki. Kai, kamfanin Sultan Film Factory yana ɗaya daga cikin waɗanda ya rage ɓanna a arewacin Najeriya. Yanzu misali, menene abin da ya yi rage ɓanna a arewacin Najeriya? Tukin ɗan sahu ko? Akwai masu tukin ɗan sahu da yawa a Kano. To duk yawan masu ɗan sahun Kano ba su kai 'yan downloading ba. Kuma 'yan downloading yanzu da kamfanin Sultan Film Factory suka dogara. Saboda yanzu caji fa ba fa wani caji ake ba. Turi da shi ake samun kuɗi in dai shagon ɗan downloading ne. Sannan kuma za ka samu ɗan downloading da turi yake ciyar da iyayensa, da turi yake ciyar da kansa ya saka sutura ya duk wani abin da yake so, da turi ya yi aure, da turi yake komai na rayuwarsa. Yanzu kuma kamfanin Sultan Film Factory musamman ma idan ka je ɓangaren ma'aikatan. Iya ma'aikata ma ka je ka duba ma'aikata nawa ne a kamfanin Sultan Film Factory. Za ka bude kamfani ne na fasara ka ce a'a kai kaɗai ne saboda kai kaɗai ka iya waye kai kaɗai za ka ci abinci baka buƙatar kowa. Ina ake haka? Kano garin kasuwanci ne fa, ba wai fa garin da zaka zo ka ringa wani kyale-kyale ko kuma a'a garin kasuwanci ne. Kai kasuwanci ka san yadda zaka samu arziki, zaka yi sanadiyar wasu su samu arziki. Amma kuma inda kuma yake mugun cimin tuwa a ƙwarya, duk wannan kokarin da kamfanin Sultan Film Factory ko yake duk wannan kokarin da Sultan yake yi na ganin cewa farko kamfanin Sultan baya bada fim da yawa. Sai 'yan kasuwa suka fara complain ba a bada fim da yawa, 'yan downloading ma suka fara complain aikan fim kamfanin Sultan waye idan aka je kasuwa ana ɗiba Sultan menene sai dai kawai ɗibi wasu a haɗa ba ya ci aka iya. 'Yan kasuwa suka ce kamfanin Sultan dan Allah a ƙara mana quantity ɗin fim. Ya zo na yi lissafi to sai aka yi to za a ƙara quantity. Ai ƙara quantity amma quality har yanzu akwai shi. Sai dai kawai wasu suna fitowa su ce ai murya kaza murya ba daɗi waye kai saboda kai kaɗai ake fim. An saki fim da yawa ka je ka zaɓi iya wanda za ka kalla ka bar wanda baka so. Shine wani wanda baka son shi yake so, wanda kake so kuma wannan ne baya so. Shi yasa ake kawo fina-finai da yawa a kasuwa. Dan downloading shi kansa in ya zo arearsa ne ya san waɗanda yake turawa fim, ya zaɓi iya wanda masu turi suke so. Business ɗinsa yana tafiya, amma in kace za ka kawo fim ɗan kaɗan, to kamfanin Sultan Film Factory bai zai yi fim da yawa ba. Misali, ya kawo fim ɗan kaɗan, kai kuma area da kake suna son fim Avenger menene fim faɗace waye, to Sultan ya zo ya kawo fim ɗan kaɗan iya na soyayya. Ta yaya za ka samu kuɗi? Ko za ka yi wa wanda baya son fim ɗin soyayya dole wai sai ya siya? Ba a haka. Kano fa muke, garin kasuwanci. Wasu kamfanonuwa sun fito suna ta cewa ai muna fim quality ba ruwanmu da quantity. Je ka yi fim ɗinka na quality ba ruwanka da quantity. Ka je kai kaga za ka iya. Shi kuma kamfanin Sultan saboda ya san a Kano yake. Nan fa ba fa Lagos bane ko kuma da zaka ce zaka zo da wani boko da ka'ida da menene, a'a. Kano da zahiri ake amfani. Yanzu misali dan sahu da aka zo da dan sahu ofe. Naira 10 ake hawa dan sahu ya karbu. Duk technology ne, ilimi ne, amma shi fa Kano ya fi fahimtar ba ni in baka. Shi sa quantity ka je ka ɗibi kayanka ka zaɓi iya wanda kake so. Kai ka ga cewa za ka iya yin fim ɗaya ka je ka ci kai kaɗai. Mu yanzu arzikin kai bari in ma misali, ni fa daga Ghana ba na zo nan kuma ina cin arziki. Fassara ya bani komai, duk wani abin da nake so, duk wani abin da wanda yake buƙatar nasara a rayuwarsa yana da burin samu, ni na samu da fassara, alhamdulillah, na gode wa Allah. Kuma da yanzu shi baban namu wato Sultan din, da yanzu shi zai ce zai zama cinyedu shi kaɗai zai yi fassara saboda muryarsa shi kaɗai ake buƙata, wa zai ƙaru? Shi kansa bai zai iya ba. Yau ya yi ɗaya, gobe ya yi ɗaya, jibi ya yi ɗaya, ta ya 'yan downloading za su tsaya sai sun jira sai ka kawo musu fim ƙwara ɗaya suke wannan ɗayan nan za su tura su ci abinci? Taya? Ko shi wanda yake takama cewa ai menene mu muka kawo fassara muka ɗan waye kunna mata ashana, to shi Sultan
fetur ya bulbula masa ya kama da wallahi da babu kamfanin Sultan Film Factory a duniyar fassara da an shafi tarihin fassara, saboda ko shi wancan kamfanin mai takama cewa ai shi quality yake yi waye to kamfanin Sultan ne ya rike wancan kamfanin, saboda bai zai yiwu yan daulai da su ringa jira ai sai bayan wata 4 wata 10 ka kawo musu fim sannan za su karba ba, a'a shi Sultan shi ya rike kasuwar. Dan downloading yau gobe jibi ya zo ya karbi kamfanin Sultan ya ji ya sai, kamfanin Sultan ya ji ya sai, to in ka kawo naka yau su wani sun saka to bari mu hada da shi, tunda ya rike su a kasuwar. Amma yanzu misali bai shi babu kamfanin Sultan, me za a je a karba a kasuwar? Babu. To kai kuma bayan wata 9 idan ka je kai fim ɗin ka kawo kasuwar, wa za ka bawa? Wa ya rike masu? Sultan ne ya rike masu. Allah ka je ka masa godiya. Mutanen mu yan downloading, kada a shigo muku da rudu a yi muku a ce za a raina muku hankali. Kamfanin Sultan yana iya kokarin sa. Sannan kuma kuna magana wai yana dawo muku da tsofaffin fim. Yes, ana dawo da tsofaffin fim, ni kaina ban musa ba, amma kuma comment ne suka sa ai muna buƙatar irin fina-finan da irin su wannan mema irin su wannan jaruman nan ina zuwa correct. Ana kawo tsofaffin fim, amma mutane da suke buƙatar haka, saboda wani postin ne ogayi ya ce wani kalar fim kuke so a kawo muku, to a ƙasan postin din nan muna buƙatar irin su Sony, irin su sharukan nada, irin to shine wannan sati aka ce to mutanen nan sun ce ga abin da suke zo, kowa ya kawo fim kaza, tunda kowa a kamfanin Sultan kusan kowa yana da ƙarfinsa, kowa kuma yana da masoyarsa. Idan na ji murya kaza shi zan kalla, idan kai iya oga Sultan zaka kalla to ka je ka kalle shi, idan kai iya Sani martaba zaka kalla ka kalle shi, duk kamfanin Sultan ne, duk abu ɗaya ne. Idan kai Halifa SK zaka kalla ka je ka kalle shi, duk kamfanin Sultan ne. Idan Abdul zaka kalla ka je ka kalle ni, duk kamfanin Sultan, duk abu ɗaya ne. Ba sai sa za a haɗa mutane, kowa ko duk wanda yake shigowa duniyan, duk wanda ya shigo duniya da taurarinsa ya zo. In ka zo kai kaɗai to Ubangiji zai haɗa da arzikinka da mabiyanka da komai. Shi yasa kamfanin Sultan yake jawo matasa masu baiwar. Kai ka iya kaza to ni ma kaza nake, to ka zo mu nemi arziki tare. Tunda ni Ubangiji misali ni kamfanin ni Sultan, to ni Ubangiji ya bani dama da idan nace jama'a za su ji, to kai tunda kai ka taso yanzu baka da ikon da kai kafin ka abin nan zaka to ka zo mu yi business tare, ka yi aiki in biya ka. Kai ma za ka ɗibi mabiyanka, ana jin muryarka, wannan wannan gaya ai ya iya fim, in kana jin wannan muryar fim ɗinsa mai kyau ne, to kowa yana da mabiyansa. Ni wani misali, ni wani ya ji fim ɗina sami fim ɗin wannan, wani kuma ni wannan ba na son sa, ba wani abu ba ne. Da haka mutane Kano ne nan, ku tsaya ku nemi arziki. Kano garin kasuwanci ne, ba wai garin kyale-kyale da kuma ado da kuma jan aji ba ne. Business ake a Kano. Ni gari na baro na zo Kano, ina kasuwanci, ina samun abin da nake so, kuma ina ciyar da iyayena da ko duk wani abin da ake bukata. To da ba kawai Allah ne kuɗi.